Baby, gananan zuwa baby. Ɗanbiliya. Ummaru, lafiya ne ganin kana tattawa da gudu? Wallahi zuwa ne ka taimaka min gaisuwar sirikai za ga wata 300 ta ka bani aron kaya na fita kunya. Wani irin fita kunya kuma? Ai ni ba da kayan 300 gabaki ɗaya nan gurin kayan da kake gani kaya ne masu kyau. Ko kuɗin ba zan iya baka ba. 300? Taimaka min da kai Ɗanbiliya. Kaga. Ka karɓi 300 nan yanzu. Na da zan cika ma 200 sauri nake ne. Gaisuwar sirikai za ni. A gaskiya ban da kayan 300 amma sai dai akwai wani abu. Idan za ka iya kayan nan na wani shahararren ɗan daba ne idan na baka sai dai ka fitar kamar ni ka ce mun wai kayan ɗan daba ne a kudu ne rashin kunya ina ya je ya rufa ni sunan bani ba ni annan wannan abu dan sauki ni za ka gaya ɗan daba dan jika cin ni za a gaya daba da Allah ba ni kai ka ba hanyar can kakka la ilaha illallah kake bata bakin ka ma ta ko ina bizan a kudu ne rashin kunya Allah kiyaye ya Ɗanbiliya kiyaye If you no get money, hide your face. You can call me small doctor. Ọmọ yaci, wọ́n ti gba penalty lọ throwing. ya za ka dinka tara ba da duk talaka a gurin da yake siyan shayi da Allah da annabi da Allah da annabi kai ka sallame su siyan su da gurin nan haba da Allah ka yanka min buredi ka sa min bota ka fasa min kwai kai samun 8 ma a'a kai ka sallamu amma anan ba na son irin wa'annan a gurin nan What? gayan nan wai me yake faɗa wai me zaka ne wani me yare na mana ake kai in banda ina ganin akwai qualification kuma Allah tana rakarka rabu da shi ranar zuwa ai an yi ya wannan ba kayan kamar na gurin alaji ne ba da ko kuma kace aka wannan zafa ta ya aka gane shi da aikin mana da aikin mana kuma ka daga wallahi ne wallahi ai ba jin ne kira shi wallahi kayan kai da aikin na gane kuma kalli kafar wanda kai ubanwa ba ko nan kaya kai uban ku ne kamar ni a ƙasar nan ka ganna da sutura waye wannan saboda haka da irin ta talaka kai cire kayan nan ko in sassara ka san waye ni a ƙasar nan waye kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai wa aka duniya shafe cire su kawai iskanci har wani mu wuce ga magana wai shi cire ta What? ana fafa ana kama cire wanda cire wanda ina ka Allah ya sa skin in ne ka cire shi ya zan yi ba ka cire ba wannan na fuskanci What?